Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci, ya kokari. So kamar yadda na yi alkawari, yau insha Allah za mu duba akan harami da kuma engulfing candle. So duk da harami za mu fara da ita. Harami wata candle ce da ke zuwa yayin da za a ganta akwai candle ɗaya sai kuma ka samu ɗaya ƙarama a gabanta. Engulfing kuma ɗaya ɓangaren candle ne da yake zuwa, wato akwai ƙarami a baya sai kuma babba a gaba. Wannan su biyu, wannan harami, wannan engulfing. So za mu kalli psychology kowanne daga ciki insha Allah. So ba za mu fara da harami. Harami kamar yadda muka faɗa, candle ne da ta samo asalin sunanta daga Japanese, wanda take nufin mace mai juna biyu. So in ka kalli nature ɗin mace mai juna biyun yana gaba, ita kuma tana bayan shi. So mostly abin da ke faruwa, shi kansa candle ɗin ya rabu kaso biyu. Akwai bullish, akwai bearish harami. So bullish harami shine kana da wannan candle ɗin wanda activity ne na mai marubozu ko yake faɗa ma mu ɗauke shi a matsayin ja. Misali gashi jan candle, sai kuma muka samu wani activity na wani candle ɗin wannan wanda za ka kalla. Idan ka kalla kai tsaye za ka ga cewa activity ɗin wannan candle ɗin ya kasa nan. So kaga in ka cire nan za ka ga akwai ragowar activity na candle ɗin. So wannan da ya kasance yanzu kaga in ka kalli candle ɗin sosai, ka kalli wannan bearish ɗin, ka kalli wannan bullish ɗin, sai zo a key level. Me kake tsammani? Nan duk da cewa bears sun shigo da ƙarfinsu, fitowar wannan candle ɗin a jikin wannan yana nufin cewa akwai buying interest a cikin kasuwar. Ma'ana buyers, bulls kenan, sun ɗan leƙo a cikin kasuwar. So shigowar wannan bulls ɗin da suka yi, dama sun kalli farashin, sun kalli history na farashi a baya. So shigowarsu kasuwar sai ya zama akwai dama da yawan wasu da suke gefe kawai sun sa kasuwar ido, dama suna jira su ga a wannan level ɗin me zai iya faruwa. So a nan ne kuma sai ga sun ƙara samar da wani candle ɗin, sai ga sun ƙara samar da wani, ko da za a ɗan samu wani ya ɗan yi rejecting, amma za a ga an ƙara samun wanda ƙarshe sun juya kasuwar sun murɗa ta. So dama suna ta sa ido akan wato wannan gurin. Shi yasa za ka ga shi ai support da resistance ai gaba ɗaya me yake faruwa. Ai kamar yana nuna ma interest ne na buyers ko na sellers yake samar da support a resistance. Idan ka ga an je farashi an dawo, to ina nufin wannan farashin yana ƙawatar da masu siya da masu sayarwa ko masu sayarwa. So wannan condition ɗin harami kenan. Harami ko wanda shine bullish. So bullish sai bearish harami, wannan kaga kasuwar za ta yi sama ne. So bearish harami shine kana da wannan sai ka zo ka tarar da bearish a nan. So kasuwar kuma gangara sama take. So a nan kuma kaga kamar yadda muka bayani a can, akwai buying interest na bulls, na bears a nan. So kaga kana expecting kasuwar za a ƙara samun wasu massive wato bears za su ƙara hankaɗo a cikin kasuwar, za su taking profit. Dama tun da kasuwar already sentiment ɗinta sama take yi. Wannan su ne condition ɗin harami. Allah ya sa muna ganewa. So bayan mun fahimci harami sai mu iya fahimtar engulfing, wanda kusan duk psychology ɗinsu ɗaya ne. Saboda engulfing kana da wannan bearish ɗin, sai ka zo ka tarar da wani candle ya zo ya mamaye. Yanzu kaga in ka ɗauke nan, kaga za ka ga ya bakka da ragowar saman can, ka gani. So wannan shine engulfing candle, wanda ƙarshe misali in ka ɗauke shi za a ga me ya baka. In ka ciro nan za a ga zai baka wani abu ne kamar haka, ya baka hama.
ya baka hama. Duk da mun san condition ɗin hama kala-kala ne, ko ba ka ba? Mun san condition ɗin hama kala-kala ne. Idan hama ta zuwa ƙarshen downtrend, me kake expecting? Kasuwar za ta reversing. So wannan shi me ya faru. A dama kana expecting kasuwa ai tana downtrend ne saboda me nan gurin misali, good. Good. A nan tun da kaga bearish ne, ai kana expecting kasuwar ta gangaro ne ta zo wannan level ɗin. So sai aka samu wannan interest ɗin na bulls suka shigo. To kaga za ta mai da kasuwar ƙasa. Sannan ka ɗauke shi a matsayin hama ɗin ta gangaro ga hama za ta juya kasuwar sama. Duk kaga psychology da kuma lessons ɗinmu na baya sun ƙara tabbata. So wannan shine condition ɗin bulls. Wanda wato ba bulls ba sorry. Wannan shine condition ɗin engulfing, bullish engulfing. Amma kuma ko ba komai ai za ka ga nan activity ɗin wannan ya shanye ma gaba ɗaya activity wannan. So kaga wannan yayi saɓani da me? Da harami. Wancan harami muna jiran wasu ne su ɗan leƙo. Amma anan fa jira muke kawai sun shigo da ƙarfinsu. Kawai dama jira suke a zo price ɗin sai su shigo da ƙarfi. So yawanci irin wannan level ɗin institutional buyers ne suke shigowa, suke zuba kuɗi a wannan lokacin. So sai kuma bearish engulfing, wanda engulfing mamayewa ko. So a bearish engulfing kana da candle ɗinka, me kake tsammani shine sai ka samu bearish candle ya engulfing previous candle kuma yayin da kasuwa take tashi sama. So kaga shigowar wannan mutanen ya faɗa ma gaba ɗaya profit taking. Za a ɗibi profit ne. Kawai za a ɗibi profit ne, ko ba haka ba? Tunda profit za a ɗiba, shigowar wannan ma aka samu wani candle ɗin a ƙasa ya karya candle na nan. So gaskiya ka fita daga trade ɗin, babu kai a wannan trade ɗin. So wannan kai tsaye in ka fahimci wannan, in dai ka fahimci candles ɗin na baya, so wannan ba zai taɓa ma wahala ba. Kuma wannan shine psychology shi engulfing, harami, bearish engulfing, bullish engulfing da duka dai wanda muka gani a cikin wannan darasi. Sannan wannan shine kuma ƙarshen wannan bidiyon na wannan darasi insha Allah. Idan ma dai da wata tambaya ko ƙarin haske da kake buƙata, za ka iya tambaya ta direct a DM. Mun gode, Allah ya taimaka.